Ko kun san cewa wannan shekara ta 2026 masana'antar Kannywood ta ɗauki sabon salo domin manyan jarumai da kuka sani wasu sun yi aure, wasu sun zama manyan jami'an gwamnati yayin da wasu matasan jarumai suka ƙwace filin wasar. Daga auren Adam A. Zango na baya-bayan nan zuwa ɗaukakar Ali Nuhu a matsayin shugaban LFC da kuma sabuwar rayuwar Rahama Sadau. A yau zan bayyana muku jerin jarumai 10 da suka fi kowa shahara a shekara ta 2026. Na tabbata jarumi na 3 zai baku mamaki. Kar ku tafi ko'ina, ku zauna ku gyara zama kawai domin sauraron wannan labari mai ban al'ajabi a masana'antar ta Kannywood. Waɗannan su ne ke matsayi na 10 zuwa matsayi na 7. Barkanmu da dawowa, bari mu fara da matsayi na 10. A namba ta 10, namba ta ƙarshe, muna da jarumi Shu'aibu Lawal Kumurci. Har yanzu Kumurci yana nan da ƙarfinsa. A wannan shekara ta 2026, Kumurci ya mamaye shirye-shiryen YouTube da barkwancinsa da kuma salon takunsa na mugunta da babu kamar sa. A lamba ta 9, muna da Adam Garba. Wannan matashin ya zama babban jarumi a dandalin Arewa Flix. Sabbin fina-finansa na series sun sa matasa da yawa sun karkata zuwa gare shi. A namba ta 8 kuwa muna da jaruma Momi Gombe. Sarauniyar rawa da murmushi, Momi Gombe ta kasance fuskarta da kowa ne mawaƙi yake so ya gani a cikin bidiyonsa. Har yanzu tana ɗaya daga cikin matan da suka fi kowa farin jini a masana'antar ta Kannywood. A namba ta 7 kuma muna da jaruma Maryam Yahaya. Bayan ƙalubalen lafiya da ta fuskanta, Maryam Yahaya ta dawo da ƙarfinta a shekara ta 2026. Idan ka shiga TikTok ko Instagram, talla ɗaya ce take yawo wata Maryam Yahaya. Ta zama sarauniyar influencer a Arewa. A matsayi na 6 zuwa matsayi na 4 kuma muna ƙara kusantar manyan jarumai. A lamba ta 6 kuwa muna da jaruma Aisha Humaira. Bayan aurenta da fitaccen mawaƙi Dauda Kahuta Rarara, Aisha Humaira ta ƙara matsayi. Yanzu ba jaruma ce ba kawai, ce mai faɗa a ji a harkar siyasa da masana'antar ta Kannywood. Lamba ta 5, Hafsat Idris. Ko da yake tana kula da iyalinta, Hafsat Idris tana ɗaya daga cikin matan da suka fi kuɗi a masana'antar ta Kannywood. Kamfaninta Anadari yana ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da ke samar da kaya a Arewa. A lamba ta 4 kuwa muna da jarumi Shamsu ɗan iya. Jarumi kuma furodusa Shamsu ya canza salon Kannywood ta hanyar kawo manyan fina-finai masu dogon zango da kowa ke dakon kallo a kowane mako. Yanzu kuma ga mutane guda 3 da suke juya akalar Kannywood a wannan shekara ta 2026. A lamba ta 3 muna da jaruma Rahama Sadau. Ita ce ta ɗaya a fannin ɗaukaka ta duniya. Duk da rahoton a wurin da aka ji nata da Ibrahim Garba, Rahama tana wakiltar mu a matakin Nollywood da kasashen waƙe tare. Shaharar jarumar ta Kannywood Rahama Sadau har yanzu bata rabu ba ko kaɗan. A lamba ta 2 muna da jarumi Adam A. Zango. Adam A. Zango, wanda kuka fi sani da Prince Zango, har yanzu shine uban tafiya. A wurin da ya yi da Maimut Musa, wadda aka fi sani da Salamatu Garwashi. A ƙarshen shekarar ta 2025 ya sa ya ci gaba da zama abin magana a gari. Shi ne jarumi da matasa suka fi koyi a shafinsa na nishaɗi. A lamba ta 1 muna da Sarki Ali Nuhu. Babu mamaki a nan, ko da yake yanzu shi babban jami'an gwamnati ne, Ali Nuhu ya tabbatar da cewa shi ne uban Kannywood.
shine gadar da ta haɗa mu wato mu ɗan Kannywood da duniya, kuma har yanzu mutuncinsa da ɗaukakarsa ba su da wato abokin gaba a shekara ta 2026. Daga ƙarshe, wannan shine wato jerin na jaruman da suka fi shahara a shekara ta 2026. Shin kun gamsu da wannan jerin? Wane ne kuke ganin ya kamata ya zama na ɗaya? Rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi wato a comment. Kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku yi like ku yi share ɗin wannan bidiyo. Ni ne naku Sadiq Abdullahi Hausawa, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.